A cikin wani ƙauye, an yi wani manomi wanda yake zaune tare da matarsa da jaririnsa. Suna da wani kare amintacce wanda suka raine shi tun yana ƙarami. Wata rana, matar da mijinta suka fita domin yin wasu muhimman abubuwa. Suka bar jaririn yana barci a gadonsa, sannan kuma suka bar kare a cikin gida. Da mahaifin ya dawo gida, ya buɗe ƙofa, sai ya ga kare yana tsaye a bakin ƙofa, bakinsa cike da jini. Sai hankalinsa ya tashi, ya yi ihu yana cewa, "Karen nan ya cinye min dana!" Ba tare da ya tabbatar ba, sai ya ɗauki gatari ya hau saran karen har sai da ya kashe shi. Ya shiga cikin gida da gudu zuwa ɗakin jaririn, sai ya tarar da jaririn yana barci lafiya lau, kuma a gabansa akwai maciji babba matacce. A nan ne ya fahimci gaskiya. Kare ne ya kashe macijin da zai kai wa jaririnsa hari, ya cece shi daga mutuwa, amma a ƙarshe, kare ya biya farashin amincinsa da rayuwarsa.